alimu kai mun kadari rabbana ban dafa in ka na yabo gun bashari masoya in suka ji ta ko ina sai bahari makiya ko suka ji ta kar su kushe lamarin ka ya ba mai kyau muku ta huda hanurul anwar mun fito mai shagalin ka shugaban sallallahu alaihi rabbana dan ka salati gudu ba tallakabi bude kofa ta kamala al'amin na kai da haman zanka rasulu shugaba dan arabi sanya alai ashabu shuru fashi suka bi walli yayi duka saka su dan su tuta muka dauka ya ba mai kyau muku ta huda hanurul anwar mun fito mai shagalin ka shugaban sallallahu alaihi sallama ta a gare ka shugaba mai akabar lamuni ban na yabon ka ko ina in ta fadar kai da karki bi na abdu kai ka gebi da fadar rabbana wanda ya bi shi rayuwa ba ya fadar dukiya ko mahadin ta arzikin duk ya dauka ya ba mai kyau muku ta huda hanurul anwar mun fito mai shagalin ka shugaban sallallahu alaihi rantsuwa ne da ilahu shi ya ce bai da ya kai duniya har da kiyama yayi ruhar malakai yayi mutun shi yayi dabba aljanu saboda kai yayi halittu na ruwa karimu dusun daga kai sun fada babu kamar ka al'amin sallallahu alaihi shugaba annabu barka da zuwa sallallahu alaihi shugaba annabu barka da zuwa annabi barka da zuwa sannu gwane kyan zuwa kai kai roƙon abuwa gummu da kyawun rayuwa alfaharin kauni muje annabu ka ba mu ruwa sallallahu alaihi shugaba annabu barka da zuwa annabu hasken nubuwa kayi wa mai yan fatawa bai tafi yaje ga hawa wallahi ba ma rabuwa ku da shafi'ul ulama wallahi koran mutuwa sallallahu alaihi shugaba annabu barka da zuwa annabu kai dai makawa yau da mun je ga hawa dole mu taka da rawa mai zikiri ba makawa bai da jini da jijiya annabi mun bai da yawa sallallahu alaihi shugaba annabu barka da zuwa rabbi salati da yawa kai ta zuba yayi ta hawa kai shi abun mai nubuwa annabu hasken fatawa kai mana rali muka zo annabi kar mai mukuwa sallallahu alaihi shugaba annabu barka da zuwa Allahumma salli ala annabu barka da zuwa sayyidina Muhammadun annabu barka da zuwa Ahmadu Hamdul ala annabu barka da zuwa Rahimu karshen wahala annabu barka da zuwa kai aka ba duk fadala annabu barka da zuwa wanda ya ma bai wahala annabu barka da zuwa bai miki ya ku da sila annabu barka da zuwa zai shiga dukkan walwala annabu barka da zuwa annabu farkon samuwa annabu barka da zuwa domin ka an kai rayuwa annabu barka da zuwa domin ka an kai mutuwa annabu barka da zuwa kai mana rali muka zo sallallahu alaihi shugaba annabu barka da zuwa kuna sauraron kasidar ralin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin dan uku Kabiru Sani S Ali Ruka babba mai neman karin bayani